أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله wancan karan mun tsaya daidai bayanin cewa alhuda-huda ya dawo ya zuwa annabi Suleiman da labarin abin da ya gani a Saba, kuma shi annabi Suleiman ya ce to dama ya ce mashi in ba ya kawo uzuri bane wanda yake mai gamsarwa kan dalilin da yasa ba a gan shi ba, to lallai za a hore shi horo mai tsanani ko ma a yanka shi a matsayin nama. To sai gashi ya zo ya bada labarin ya ga Saba ne, kuma ya ga daula karfa da sarauniya tana da komi na mulki, amma dai kuma abin takeici bauta rana suke ba Allah ba. qala sananzuru asabakta am kunta min al-kadhibin, a aya 27 kenan yace za mu duba mu ga cewa kayi gaskiya ko kana cikin makaryata. Wato yanzu tun da ya kawo uzuri da ya sa bayana, to yanzu kuma za a duba a gani inda gaske ne, in kuwa ba da gaske ba ne to kaga horo na nan ke. A cikin hikimar magana ce wanda ya masa asadakta am kunta min al-kadhibin ya fi saukin tsanani. Wato bai shaddada masa ya ce za mu ga cewa asadakta am anta kadhib ba, bai ce asadakta am kadhabta ba, sai ce am kunta min al-kadhibin. Akwai ladabin magana na yin na kauce magana haka mai kuma aita kai tsaye a dan sauƙaƙa ta. Kamar misali sun ya ce am kunta min al-kadhibin ba yana nufin yana iya zama min al-kadhibin amma ba lalle yayi kadhib ba, saboda yana dangantaka da su ko yana jin tausayin su ko yana karkata zuwa gare su, ko kuma ya zama yayi ƙarya ne amma dai ba faɗa haka nan ba. Cikin irin wannan shine idan kana magana da mutum ka ce al'amru laysa kama ta ko al'amarin ba kamar da magana ba kamar da kace bai, to ya fi ladabi fiye da kace ƙarya kake ko ka ce ba gaskiya kake ba. To shi kuma shi in ka ce ƙarya kake ya fi tsanani, ba gaskiya ka faɗa ba shi kuma bai kai tsananin kayi ƙarya ba. amma in ka ce to wannan abin da ka faɗa dai, to abin da al'amarin ba dai kamar da kace bai, to ya dan fi sauki. sai ce to sai masa irin wannan magana, bai ce masa ko kai makarici bane. am kunta min al-kadhibin اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون. je kada wannan takardar tawa ka wurga masu sannan ka dan koma waje daya. tawalla anhum wato ka dan ba su wuri, wato ka dan koma waje guda ka duba ka ga me za su yi. fanzur ma za yarji'un, ka ga me za su juyo da shi, wato wani jawabi za su bayar bayan ka kai musu. to wannan takarda ce ainihin Suleiman ya rubuta, sai ba alhuda-huda ya tafi da shi wannan takarda. qalat ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, tace ita saroniyan Saba bil iskina. wannan ko ba ga maka ba, wannan yana da cikin hikimomi na magana. ko ba sai an ce maka sannan sai ya rubuta takarda, sannan sai ya ba alhuda-huda, sannan alhuda ya tashi fif sannan ya tafi Saba, sannan ya wurga, sannan ya koma waje guda ya tsaya yana sauraron mai za su yi, sannan ta dauka, sannan ga ba sai an ga maka haka nan ba, sai aka ce kawai ta ce kaza. ma'ana duk wani abin da aka ce an riga an yi kenan. ya rubuta takarda ya bashi, kuma ya tafi ya wurga ya koma waje guda ya ga mai za su yi. sai ita sarauniyan Saba din ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutane, wato ainihin ashraf din jama'an ta yan majalisanta, wanda ya ku manyan mutane, ni fa an wurgo mini takarda abin girmamawa karim. ta za su wato wannan muhimmin magana ne, wato ko daga ta kira shi karim saboda ganin muhimmancin abin da ke ciki, wato ko da ganin wannan magana ba na wasa bane, wato zai yana dauke da al'amari babba. innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. wannan takarda daga Sulaiman take, kuma
yadda abin da ke ciki innahu yana nufin muka jira wasu sha'anin da al'amarin, wato al'amarin dai wannan abin da takarda ta kunsa a takaici shine bismillahir rahmanir rahim, kar ku yi mini girman kai ku zo mini kuna masu miƙa wuya. wannan kulasa abin da takardar ta kunsa ke. To ba lalai ya zama na waɗannan kalmomin su ne kadai ke cikin takardar ba, kuma bisa tunanin mutum yadda shi ma kamar da muka ce kalat ba mu faɗi cewa an ba alhodar takarda ya ji ya wurga ya koma ya zakata sannan ta ce ka ta ɗauka ta karanta ta ce ka ba duk ba faɗa ba, amma shi karatun ya nuna maka haka yawa ko ba a faɗa ba abin da yake nufi kenan. To shi ma ko ba a faɗa maka ba za ka san cewa Suleiman ya rubuta takarda ne mai kalmomi kila na lallashi da wa'azi, udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasan, sannan kuma karshe nuna musu a hadarin ya zama basu an samu shiga abin da ke kira su gare shi. kaga takardan zaka sawwala cewa abin da tace bayan bismillahir rahmanir rahim sannan zai ce musu labari ya zo mini cewa akwai ki da daula karfa, kuma abin ta kai ci kuna bautar rana ne don ku sani cewa rana halittar Allah ce, Allah mahalicin sama da ƙasa da rana da wata shi ake bauta ma ba halittar da yayi ba, ko dai abin da ya hikima irin wannan. Saboda haka ina kira gare ku a matsayin na manzo kuma sarki wanda Allah ya ba hujja na ya kira al'ummu zuwa ga ibadansa, ina kiran ku musulunta ku sami tsiran duniya da lahira. Allah ma ya ƙara muku ƙarfin arzikinku da ƙarfin mulkinku. In ku har ba ku yi ba to ku sani cewa za ku kaskanta. Saboda haka in kun yi wannan abin girman kuka yi ma Allah girman kai to ƙarshen su ku ga kaskanci. Saboda haka ku musulunta shi ya fi muku alkhairi. Wassalam. Ba na ce muku wasiƙan kenan ba, wani abu mai kama da hakan za ta kasance tana da tsawo, amma can ƙarshe dai kaga an ce musu an ba su zaɓi kamar yadda muka sani cewa ba a ce ma mutum kawai musulunta kawai, dole za a yi mashi kwaɗaitar da shi da kuma bayani game da musulunci ne. Sannan an masa to in har bai musulunta ba kuma to ba a tilasta mutum addini. In ya dace zai ɗauki kaskanci ya bauta ma rana maimakon Allah da ya halicci rana, to lalle kowa za a kyare shi ya tafi haka nan ba, sai dai ya zama yana ƙarƙashin sarkin musulunci shi annabi Sulaiman kenan, kuma ya biya jizya da hannunsa yana kaskantacce. To in yace ba zai ɗayan biyun nan ba kuma to ba za a kyale shi yanzu ya ayyana yaƙi kenan, yanzu sai a zo a yaƙi kuma ya tabbatar da cewa kafin ma a yaƙi ya tabbatar cewa ba fa zai nasara ba, don Allah ba ya taimakon azzalumai. To kaga bayan an nuna masa magana mai tsawo sai an nuna mata cewa to lalle fa karban addinin nan da mika wuya shine mafita gare ku, amma in ba ku kuka girman kai kuka ce ku manya ne ba za ku bi ba, to ku tabbatar da cewa ba za ku ga da kyau. Wassala. To shikenan da su duba ta ga cewa kai ya kai babban magana, wannan takarda ba karama bace, ta ce to ku yan majalisa manyan mutane wannan al'amari fa muhimmi me kuke gani? Kala dai ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Tace ya ku manyan mutane ku bani fatawa al'amari na, wato fatawa anan ya abin da yake nufi ku nuna mini abin da yake daidai maimakon kuskure. Dama abin da fatawa yake nufi fitar da hukunci wanda yake shine daidai ba kuskure ba. To ku ga mini mene kamata mu yi wanda yake shine mafita gare mu. Ni ba mai yanke al'amari ne ba har sai kun shaida, wato ba ni ba mai mulkin kama karya bace, ba tare da na tuntubi ma'abuta ra'ayi na al'umma ta ma'abuta hankali su in ji ra'ayinsu ba, kawai sai in zartar. Sai an taru an shawara an ga abin da ya zama maslaha gare mu gaba ɗayan mu, to sai mu ɗauki matsayi, sannan ni kuma zartawa yana nuna, amma ba ni zan zartar da abin da nake so. Mai kuke gani? To kaga ita wannan sarauniya kaga tana yin demokradiyya, ainihin ba tana diktatoriya bane, ba kama karya take ba ke,
tana shawara a majalisa a tattauna a ga abin da ya dace to sai ai qalu nahal ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuru su yan majalisan ta manyan mutane suka ce mu fa ma'abuta karfi ne wato muna da karfi su ulu ba'sin ma'abuta kuma yaki an san mu muna da rundunonin yaki mayaka ainihin mahaya kila ma lokacin suna hawa har giwaye muna da mayakan dawaki muna da na giwaye muna da na rakuma muna da mayakan ƙasa muna da yan kibau muna da sojojin ruwa ma saboda haka yanzu mu kan wajen karfin yaƙi ba za a yi mana barazana da cewa za a murkushe mu ba saboda haka al'amuru ilaiki yanzu mun kuma bayan an sun shawara dogon shawara kenan sun ci to mun kuma da amari gare ki dauki matsayin karshe fanzuri ma za ta amuru ki duba ki ga mai kike umarni da yi wato ki duba ki ga shi wannan mutumin abin da yake cewa inda gaske ne Allah ya aiko shi mahalicin sama da ƙasa kuma bin shi ainihin bin Allah ne kuma ɗaukaka ne gare mu kamar yadda yake a littafin kuma kina ganin wannan shi fi alkhairi ya fi zama maslaha gare mu zai fi ɗaukaka gare mu masha Allah ki zartar da wannan shawara in kuma kina ganin mutumin nan yana neman ne kawai sallau da akan mu ya kafa mulkin sa akan mu ya kaskanta mu to kina iya bada umarni mu a shirya mayaka a ji a yaƙe shi ai mana da ƙarfi ba za a yi mana barazana ba saboda haka yanzu shawara ya rage wajen ki duba ki gani in alkhairi ne mu karba in ko sharri ne mu yaki ko ba lura ba قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلوا sai ta ce to su sarakunan duniya su sarakuna abinda suka sa in suka shiga ƙasa sukan bata ta ne su sanya madaukakan mutanenta kaskantattu wato manyan mutane ashraf dattawa wanda aka san da tattaku da malamai da attajirai da sarakai da ma'abota hankula to irin su in sarki ya shiga su yake kaskantawa sai ya dauko rududdugun mutane waɗanda ba su da wani matsayi a al'umma sai ya ɗaukaka su to wannan al'adan sarakuna ke wa kadhalika yaf'alun haka suke sarakunan ne haka suke wannan ɗabi'an sarakuna ne na duniya na da shi da kuma ɗabi'an sarakunan duniya na yanzu kun ga 'yan mulkin mallaka da suka zo ƙasar nan mai suka yi ja'alu aizata aliya adalla sai suka ɗauko rududdagaggun mutane masu tafiya tsirara wanda ba su san komi ba suka ba su riga suka koya musu rubutu daga hagu zuwa dama suka ɗora su al'umma suka kankantar da malamai da dattawa da sarakai wanda suka san mutunci duk aka kankanta su kuma har yanzu aka yake sai ka waye gari wani rudurgaggen mutum ya zama shine a gaba su ne manya to wannan da abu din sarakan duniya kenan in sun shiga ƙasa ɓannata ta suke suna kaskanta ɗaukakaku ne su muzanta su ɗauko kaskantattu su ɗaga in wato ma'ana shi wannan mutumin da aiko mana da wasiƙan nan in sarki ne abin da zai mana kenan zai zo ne kawai ci mutuncin mu ya biji da ƙasar mu ya kaskanta mai ɗauko kaskantattu mai ci su ne mai in sarkin duniya ne wa inni mursalatun ilaihim bi hadiyatin banadiratun bima yarji'ul mursalu to ni mai aika musu da kyauta ne hadiya domin ainihin da kalman hadiya daga huda tushen su daya kamar shirya to akan shirya abu abi wani bai wani a tattara a miƙa shi amma dai muka ce kyauta ya wadatar zan aika musu da kyauta kuma ni mai ganin menene manzanni za su dawo da shi in aika da kyauta gare su to idan sarakunan duniya ne to za su karɓi kyautar ne idan kuwa ba sarkin duniya ba ne idan mutumin nan annabi ne to ba za a ba shi rashawa ba wannan ya nuna ita wannan sarauniya din an ce a sunanta bilkis shi mutanen mu sukan sa sunan sukan ce bilkis din sai kuma su ce ko bilkisu sai kuma su dawo su ce balki duk da shi ne duk da ita ce din to ko balki ko bilkisu da bilkis din ce
to ainihin ga alama wannan matar tana da hikima sosai, tana da hankali, domin hatta iya tantance cewa in sarkin duniya ne abin duniya ya dame shi, kuma in ya shigo barna zai yi, amma in annabi ne abin duniya ba zai dame shi. saboda haka ta ce bari in aika da kyauta an gani annabi ne ko sarki, ko ba lura ba. to kuma kaga haka na al'amarin haka al'amarin yake. ta san kan sarakan duniya abin duniya suka sani kawai, su kuwa annabawa su kuma ba wannan ne yake burge su, ba abin duniya ya dame su ba, saboda su ba al'amarin duniya ya dame su, suna neman mutane su shirye. saboda haka wannan kyauta da za ta aika, ko da ke za a aika da shi da unwanin kyauta ne, amma sunansa na hakika rashawa, hanci. to sarki in aka ba shi hanci to shi ba shi kenan komai yayi daidai. amma kaga annabi zai yi a ba shi hanci ba zai yi ba. na'am, idan kyauta ana karban kyauta, ba ce ba karban kyauta ba, amma idan kyauta ne ba rashawa ba. idan rashawa ne to shine ba za a karba ba. an ce ainihin yayin da manzo Allah ya rubuta takardu zuwa sarakunan duniya yana kiransu akan su musulunta, ya sami ansuwa daban-daban daga sarakan duniya daban-daban. akwai wanda ya kona takardan, akwai wanda ya keta takardan, akwai wanda ya koro abin nan, akwai wanda ya nuna sha'awan zai musulunta ma amma dai mutanen su suka hana, akwai kuma wanda shi ba bai musulunta ba amma ya nuna sha'awa har ya aiko ma annabi da kyauta, shine sarkin Misra. aka ce aiko masa da kyaututtuka, ya ce in yana da bukatan auren yar Misra ga mace nan Mariya ba Misriya Kibdiya. wasu na cewa ainihin wai koyanga ce, mu a wurin mu lalle auren ta ma tana cikin jumlan matan manzo Allah, ita Mariya Kibdiya har ta haifi da Ibrahim. to su ce kuma cikin jumlan kyaututtukan da ya aiko har da zuma kuma da likita ya aiko da gaba Misriya, in yana sanya aure ba Misriya a sami sada zumunci da surukuta tsakaninsu, ga kuma zuma ga kuma likita in ana fama da rashin lafiya sai magani. to sai shi ne sai manzo Allah ya karbi ita matan ya aure ta, sannan kuma ya karbi zuma din, amma likitan sai ya ce to sai ya koma da shi da magana mai taushi, ya ce mu mutane ne da ba mu cin abinci sai mun ji yunwa, kuma in mun ci ba mu cika ciki. wato ma'ana kaga ba mu ciwo ballanta nan baka cikin likita. na wannan wata hanya ce ta kin karɓar likita, amma cikin nuna girmamawa, ba ce an ƙya karɓa din ba, sai aka ce a ba mu da bukata saboda mu ba mukan yi ciwo ba. to shikenan kaga wannan ya nuna cewa kyauta ce ba rashawa ba, ko ba lura ba. to ita Bilkisu mai ta aika ma Suleiman da shi, an ce ta kuyangi ne kyawawa ta tattara, da kuma samari su ma majiya karfi a matsayin bayi, ta sa su suka shiga mai kyau, ta ba kowanne akwati shaƙe da jauharori. kuyangin an ce sun kai 1000. to ainihin aka kawo 'yan mata 1000, ga kuma sun zo da tarkacen duniya da sauransu. idan ba saraki ne ai tun daga nesa ya yi basha da baki, ai komai ya yi daidai. to shi kenan yanzu za su ce ashe ma mun tare muke, ai ba wani magana, ai shi kenan mun zama abokanan juna. to shi kenan zance ya kare in ba saraki ne. amma idan annabi ne ba abin da zai da wayannan. kasa akwai kyauta akwai rashawa, suna da bambanci. a cikin karatunmu na sociology suna cewa kyauta iri biyu ne. da yake islahohin da ingilishi na sani suna cewa akwai expressive, wanda wato yake expressing din wani adifa ko girmamawa, kamar mutum ya bayar da kyautan ko biro ko agogo ko wani abu dai na girmamawa. akwai kuma instrumental shine wanda ya nuna kamar ana nufin wani abu ne, ya rashawan kenan. saboda haka idan aka baka kyauta zaka iya gane wanne aka baka. kamar a ce misali mutum akwai wani saurayi, akwai wata yar kawunsa, sai ba ta shara to da ya ba ta shara din sai ya ba ta littafin karatu, alhali ita yar makaranta ce, sai ba ta littafin rubutu, ce ga sharanki. to me za ta fahimta? wannan shara ya ba ta. to sai
ya zo da waɗansu maƙudan kuɗi ko ya kuma da kuma ainihin akwati ya cika shi da kayan shafe-shafe da gwalagwale ya ce ga shara, to lalle yana shara da ƙarya ne, an san yana da wata manufa. To kaga wato kenan ya zama wancan idan ya bada littafin karatu ko littafin rubutu an san shara ne da gaske wannan kyau, amma in ya cika akwati da gwalagwalai da waɗansu kacayin kayayyaki irin wannan to an san yana nufin wani abu da an kawo ce shara ko daidai da wata manufa. To wato kenan rashawa na wani ce rashawa kyauta wato kenan tana da manufa daban-daban za ka iya ganewa. Idan mutum ya kawo maka kyautan girmama za ka iya ganewa, in kuma yana nufin wani abu ne za ka iya ganewa. Saboda haka kamar yadda sarakai suke da annabawa a wancan kan wannan tana son ta gwada sarki da annabi, to haka kuma yanzu babu annabawa sai dai magadan annabawa. To in kaga malami yana shige masarakai kamar yadda Abu Darda radiyallahu anhu yake cewa in kaga malami na shige masarakai to dan fashi ne, shi haka yace fa innahu lisu dan fashi ne. To idan don shi ainihin abin duniya ya je nema ke, akwai bambanci tsakanin sarkin duniya da kuma malamin duniya, zaka iya gane su. Kun ga misalin wannan kamar yadda Muawiya ya kira Amr bin al-As idan ya taimaka masa da ya zo yake ga masa akwai matsaloli uku da yake fuskanta. Na farko akwai wani ya balle kurkuku ya fita cikin fursunoni wanda suke kuma su suke aikata laifuka a gari, ana jin tsoron su, to kuma sun balle kurkuku sun gudu, yana jin tsoron za su rika hujumi akan mutane mai yawa su kawo hari. Sannan na biyu ga Rum sun aiko mashi da takarda suna barazanan cewa za su yaƙe shi. Na uku kuma ga Ali, sai Amr bin al-As sai ba shawarwari, ya ce shi wannan da ya balla kurkuku tura sojoji kawai su shiga duk da suka same shi su kashe shi, mutum ɗaya ne kawai, sai yan criminal masu yan biye da shi kalila, ba abin da zai faru. Shi ko sarkin Rum aika masa da kyawawan yan mata da gwalagwalai, shi ko Ali ka san shi sarai yana da rabo na addini da yaki, saboda ka shi ba za mu yi masa ba sai mun sa ya wadara da kariya. To ka ji dubarorin sarakan duniya kenan. Sarkin shi wannan kawai fursuna ne mai masu aikata laifuka sun balla kurkuku, aka je aka same su aka yanka an gama. Shi ko wannan sarkin Rum sai aika mishi da yan mata kyawawa na Larabawa da jauharori da dinarori akwati aka kai mishi kyauta. Sai sarkin Rum ya ce aka ce ma'awai ce ashe aboki na ne, mun zama daya ba bambanci. Sai suka kulla kawance kawai shikenan ba Rum ba su kawo hari, ashe ma'awayen ma nasu ne. To shi ko Ali sai da aka hada da karerai aka yi ta cewa an ji hadisi daga annabi ya ce ainihin mutum ya yi sallah ma ba yana bin Muawiya bane ba za a karbi sallah shi, kuma in bai sallah ba ma in yana tare da Muawiya shikenan. Wannan a cikin littafin wannan waƙen juljuli na Amr bin al-As ya kawo wannan magana, yace mu muka sa mutane su daina sallah cewa an kana tare da Muawiya ba sa kai sallah ba, in kuma kai sallah ba ka da Muawiya Allah bai karba. Sannan kuma suka ce shi Ali ba ma balarabe ba ne, badelame ne, wata kabila can a tsakani da China, daga nan ya fito, kuma yana su Muawiya su Banu Umayya su ne Ahlul Bait, shi ko Ali baya sallah. To sai aka ta dubarori wannan ba mahallin shi bane, ko abin da wannan shine ainihin strategy din sarakan duniya, daga su ba da rashawa sai su yi barazana, su yi amfani da karfi, sai kuma su yi karerayi da yaudara. To in kana son ka gwada sarkin duniya tsakanin shi da ma'abucin addini sassauƙan abu, to wannan da yake tana da hikima sai ta ce to aika ma za mu iya ganewa annabi ne ko sarki. Idan sarki ne ya ga ku yangi kyawawa ga gwalagwalai an gama, zai aiko da ce aiki dama ko da aiko da takardar nan ba yana neman rigima bane, ai an zama abokan juna, sai a aiko da ambassador kawai shi kenan sai a ci gaba da hulɗar jakadanci. Ka gani ba an zama abokanai ba wata matsala kuma. To sai ko suka wayannan kyauta suka iya je ma annabi Sulaiman. falamma ja'a Sulaimana, wato ainihin Sulaiman ya koma ainihin shine maf'uli, ma'ana shi wannan kyauta falamma
ja'a Sulaiman al-hadiyya kenan ko wato da kyauta din yazo mu Sulaiman qala atmidunan bi malin wa ma atani Allahu khairum mimma ataku yace kuna ƙara ne da dukiya ne to abinda Allah ya bani ya mafi abinda ya baku wato madad shine a kawo na daya a biyo da na biyu a biyo da na uku a biyo da na hudu shine madad wato kaman kuna karfafa ni kuna kyau da dukiya yanzu dukiya za ku ba to ai abinda Allah ya bani ya fi na wanda ya baku kun ga shi Sulaiman ba da dukiya ne yake murna ba bal antum bi hadiyatikum tafrahun ku kuna farin ciki da kyautan ku ne ku kuna ganin kaman wannan shine abin ai murna da shi saboda kun ko da kuka turo inda ku aka ba ku abin duniya za ku ga yayi daidai to mu ba wannan ne ba domin Allah ta'ala ya ba mu abin da yafi dukiya ya ba mu ilmi da annabci kun ga a baya mun karanta cewa annabi Suleiman da ya ji maganar tururuwa daga nesa sai ya murmushi ya ce rabbi auzini ana shukura ne mata kallafi an amta alai ba ana amala salihan farba kaga wato sai murna ya gode ma Allah saboda ni'iman da ya mishi na jiyar da shi wannan kuma a bayan har wala ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay kun ga an ilmantar da mu muna jin nudukin tsuntsaye in tsuntsaye suka magana muna iya gane me suka ce wannan kun ga shi yana farin ciki da menene da ilmi yawa ilmi ya fi dukiya su ko wannan sun dauka dukiya ita ce da dukiya da ilmi wanne bi ilmi ya fi an ce wasu mutane 10 sun ce za su gwada amirul mu'minina suka ce bari su je su yi mashi tambaya daya sau 10 su ji mai zai ansa wanda zai ba su ko da ke wannan ba shine mahallinsa ba amma zan tsoro muku kaɗan daga ciki na farko ya miƙe ce ya amirul mu'minin da ilmi da dukiya wanne fi yace ilmi yace saboda mene yace saboda shi ilmi yana bin ka har kabari dukiya ko anan zaka mutu ka bashi sai wani nabi ya same ta mai ce da ilmi da dukiya wanne yafi yace ilmi yace saboda mene yace saboda ilmi haske ne a sirati shi ko dukiya nauyi ne yana sa kafa mutum ya goce wani na uku ya tambaye shi menene da ilmi da dukiya wanda ya ce ilmi yace saboda me yace saboda al-ilmu mirathul fara'ina astaghfirullah al-malu mirathul fara'ina wal ilmu mirathul anbiya dukiya gadon fir'aunoni ne ilmi ko gadon annabawa to wannan na hudu ya tambaye shi har zuwa na 10 kowanne amsa daban-daban a mahallin shi zamu karanta insha Allah sai suka ce lalle kai ne babu ilmin nabi kamar yadda annabi ya ce ana banitul ilmi waliyun babuwa yanzu mu 10 muka tambaye ka tambaya kowanne kana gaya mana da amsa daban cewa ilmi ya fi dukiya yace ku 10 yace na rantse da wanda raina ke hannunsa ko mutanen duniyar nan gaba daya za su zo su jeru su tambaye ni wannan tambayan zan ba kowa amsa daban akan cewa ilmi ya fi dukiya ko ka gani to ilmi mirasul anbiya ko ba lura shi ko dukiya mirasul fara'ina fir'aunoni duka suka gadar ke ko ga da kaburburan fir'aunonin misr ana farfasa ana kwashe gwalagwalai ba to kabarin annabi an je mai dade ba me ake diba daga annabawa yanzu ilmi yawa kaga shine mirasul anbiya to kaga mai shi mai ilmi shi ilmi yake farin ciki da shi in yana murna ma yana murna da ilimi ne dukiya ba za ta burge shi ba saboda haka bayar da annabi dukiya ta burge shi shi ko sarkin duniya shi ba ruwan shi da ilimi a tara abubuwan duniya kawai saboda haka shi dukiya kawai sani saboda haka su nan suka aiko da dukiya dama ita wannan Bilqis tana da hankali tana da hikima ta jaraba Sulaiman ta gane cewa annabi ne ko sarkin duniya sai ce da masu yan sakonta irji ilaihim koma musu wato kai da ka kawo sakon nan fala na atiyan lahum bi junudin la qibala lahum biha za mu zo musu da runduna da ba za su iya fuskantar ta ba wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum sagirun za mu fitar da su daga ita wato kasar tasu suna kaskantattu a kaskance suna kaskantattu wato in har ka koma da dukiya wato wannan yan matan da aka kawo da wayannan gwalagwalan da wayannan jawarori din wanzu an san Yaman da jawarori har yanzu din nan har ma muna aqiqul yamani fitacce ne a wajen wannan area din nasu to akwai arzikin jawharori da sauransu ko gadanta ma an ba da labarin yadda karagar mulkin ta ya sha kayan kawa yace a koma musu da dukiya in dai ba musulunta za su yi ba
to za mu kawo musu rundunan da ba za su iya fuskantar su, kuma in suka yaƙe mu za su ga walakanci don za mu yi bijirji da su. To da ganin sako ya dawo, kaga ai ita Bilkisu mai za ta ce ba sarkin duniya bane, annabi ne, tun da kaga ya dawo da dukiyar ba sarki bane. Saboda haka ma sai ta shirya ta ce to bar ma ta je kawai ta bi, sai ta hau da jama'anta ta kama hanya za ta je wajen Suleiman a matsayin tana mai musulunta, saboda da wannan jarabawan da ta yi ya fidda. Ko yanzu wannan jarabawan na Bilkisu kana iya sa mutane a ma'auni, ka ga na Allah ka gaba na Allah, wanne ne ainihin duniya ya sa ma gaba, to ka sani ka ga. Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Yace ya ku manyan mutane, shi ma manyan mutanen da ke fadar sa kenan shi Suleiman, don mala sune masu ma'anan kalmar mala daga cikawa ne. Mala'al kuz bil ma masalan, kamar ya cika kofi da ruwa ko jag. Mala'a shine cikawa, wato tunda su suke cika majalisa, shi yasa ake ce masa kana, amma ba na manya. Tunda yan majalisa wanda su suke cika majalisa, su wane ne waɗannan manyan mutane? Saboda ka manyan yan majalisan sarki su ne yake mai ce to ya ku yan majalisa ta, ayyukum ya atini bi arsha qabla an yatuni muslimin, wanne nan ku zai zo mini da gadon sarautanta kafin su zo mini suna musulmi. Wato kaga wato yana da labarin, kasan shi alhuda ba sai an gaya maka ba, da alhuda ya koma waje ɗaya ya saurari me suke, ya ji duk tattaunawa da aka yi a majalisar Bilqis, ya ga kuma da aka dawo da kyauta, ya ji ta ce lallai wannan ba sarkin duniya bane, annabi ne, mu je mu musulunta kawai. To saboda haka ya kawo labarin, gashi nan ma sun kamo hanya, saboda ko kuma an sanar da Suleiman ta wata hanya, ko an masa wahayi an ce masa gashi nan ta taso. Saboda haka sai ya ce to wa zai zo mini da karagarta, don karagar mulkin ta ainihin kamar yadda shi alhuda ya ce wala arshun azim, muka ce ko dai kinaya ga shi kanshi karagar mulki din nata, ko kuma sararin sarautanta, yana iya daukan wayannan ma'anonin biyu. To amma dai ya bashi labarin yadda shi wannan karagan da take zama a kai yake, an yi shi da zinare, an mashi al'amudai da wayansu jauharori masu tsada, an yashi ado kuma da duwatsu masu tsada. Saboda haka an mashi kuma rufi shi ma haka da kayayyakin kawa masu tsadan gaske. Saboda haka sai ce to wa zai kawo ma wannan karagan tata kafin su iso suna musulmi. Wato kaga tabbatan sun taso kenan, ta baro fada, saboda haka yanzu tana kan hanya, amma sai shi Suleiman yana son ya gwada mata wata mu'jiza ta Allah ta'ala, wanda za su nuna mata ainihin shi ba irin sauran sarakai bane. Ta zo ta ga karagan mulkinta an kawo shi daga can, kuma gashi ta san cewa fito da shi daga ainihin fadanta zai zama jidali, tunda an har hada ne, ba za a yi fitar da shi ba in ba an kare da ya ba. A zo da shi ta gan shi gashi nan shi, mutane na cewa to me yasa ya nemi haka nan, wasu ka ce wai ainihin da yake alhuda da ya bashi labarin irin kayan kawa din ne da yadda yake da ban sha'awa wai yake so ya gani. Wasu ka ce a yana son dai ya nuna mata ikon Allah, wannan ya fi kama yawa. To qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Wani karfa daga cikin aljannu, don an ce ifrit, a sharhi nake karanta malam Sibawai ya ce ifrit asalin kalman daga al-afr ne, wanda yake nufin sadid abin da ya zama daidai, shi daga nan ne aka samu ifrit wanda shine ma'anin ifrit wanda yake karfa, wanda kama irin shi da waya a samu. To da yake shi mulkin Suleiman hadda aljannu da dabbobi da tsuntsaye duk ya mallake su, saboda haka a bada ma akwai aljani. To akwai wani karfan aljani sai ya ce zan iya kawo maka wannan gadon kafin ka miƙe daga inda kake, wato kafin ka gama aiki kenan ka tashi a majalisinka. Wato majalisi shine kaman ofis kenan, kaman yana zaune a karagar mulki, ana kawo hukumce yana yanke hukunci. Kasan bayan wani lokaci an ce in ya zauna tun bayan fitowar rana
to ba zai tashi ba sai zawal, sannan ya je ya sallar rana, sannan da yamma kuma a sake dawowa wani zaman yamma. To kaga idan wannan ya auku da safe ne, kaga abin da yake nufi wannan ifritu din ya ce kafin a tashi aiki kenan, kafin azhur, kafin ka tashi zo min sallar azhur ni ko zan zo maka da shi, inda hantsi ne aka yi maganar nan masala, wato shine ma'anan qabla an taquma min maqamik, ma'anansa kenan. na wani lokaci tafsiri da yake na san wasu tafsirin da suka kawo labaruka masu ban al'ajabi, wasu ma kana aice masu tatsuniyoyi, ba na son ka kawo wannan. akwai wani an ce wa Ka'abul Ahbar ya bada labarin wai kafin Suleiman ya sauko daga karagan mulkinsa tun safe sai mayan mata yi, to wannan dai to a ce mashi kurungus. abin da shi ifrit ɗin shi nufi kafin ka tashi a wannan majalisin. Akan zauna a majalisa ana a fada ana hukumce wani lokaci a kawo kes tsakanin masu husuma biyu a warware, wani lokaci a kawo batun ga kuma jakadan gari kaza ya zo, kamar yadda labarin kamar yadda wannan tawagan Bilkisu ya zo da dukiyoyin nan, kaga ai zai zo ya sami shaban anan ne zai ce a koma wasu da dukiya, ba zai karba ba, duk dai a majalisa ne. to ba yadda yake akwai zaman majalisa, akwai lokacin da akan zauna, akwai lokacin da akan tashi. kaga za a zauna da safe bayan rana ta fito, an yi sallar su bayan an yi ta'qibi kenan, kila ma an yi karin kumallo, to sai a zo a zauna zuwa can kuma idan zawal yayi sai a tashi sai a je a yi sallah, sai can kuma da yamma kila a sake zaman yamma, kila ma akwai zaman dare bayan isha ko in wani lalura ya taso. to shi abin da yake nufi kafin ya tashi aiki, kafin ya tashi a wannan majalisar a gama wannan zaman ya tashi, shine ma'ana. ba kafin ka miƙe ka zauna ba, kafin a tashi aiki zan kawo wannan gadon, sannan kuma ni in ji shi wannan ifiritu din. mu a Hausa an ce ifiritu suna nufin wani takadari ne, ya ce ai wannan yaro ifiritu ne, to wato ainihin yana ta atsiribanci, yo ainihin bahaushe kenan ne, amma ifiritu anan ya zo da ma'anan kawai kankarfa ne, kawai zai iya yi ma'ana. ya ce kuma inni alaihi laqawiyyun amin, hada rantsuwa ni kankarfa ne kuma amintacce, ma'ana ina da karfin da zan iya zuwa da shi, sannan kuma ni amintacce ne akan cewa ba zan cire wani abu na kayan adon wannan karaga ba, tunda ya sha jauharori masu tsada, a wajen zuwa da shi ba zan cire wani abu boye ba, yadda na gan shi haka zan ɗauka kawo. to na'am, aljannu suna iya wa'insu abubuwan da mutane ba su iya, tafiyan su kamar bugawan iska, nan da nan za su iya harba su yi wani wuri. to kuma da wace dabara shi aljannin zai iya ɗauko gadon ya zo da shi kafin a tashi aiki, to kuma shi ifritun ya san irin halittar da Allah ya masa za su iya tafiya da abu wanda yake ko da ido kila ba za a gan shi ba, amma dai za su iya tafiya da shi su kai shi wani wuri. suna da wa'insu iko kan wa'insu abubuwan da dan adam shi ba zai iya ba saboda halittarsu ya bambanta. to ba ce mana ko Suleiman ya ce wannan shi ya yi mishi tsawo ba, yanzu yake so, amma dai sai aka ce ya kan magana kenan da ifrit ya wannan magana, qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka farqu. sai wannan da akwai ilmin littafi gare shi yace, akwai wani wuri zamu ga wa man indahu ilmul kitab da yake edunsan amirul mu'minin a wani wuri nan wani mutum ne wanda yake cikin fadan Suleiman, Allah ya bashi ilimi, sai ce ni zan zo maka da shi kafin kibtawan ka ya dawo maka, kibtawan ido, wato in ka rufe ido kafin ka bude, ko in ka bude kafin ka rufe. kibtawan ido shine ka rufe ka bude kawai, ala tsakanin nan shine kibtawan ido, kafin idan ka ya kibta, wato in ka rufe ido ka bude shine tsar, to kafin aini in abin ka kulle idan ka ne ka bude zaka ganshi, tsakanin nan zan iya zuwa maka da shi. ai wannan da ban mamaki. to kaga ma sai an bata lokaci a ce wanne ya kamata ya kawo, da wanda zai jira kafin a tashi aiki, da wanda kuma shi kafin a kibta ido, sai gashi nan take. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. sai shi wannan wanda yake da ilimin littafi din nan yace wannan wato ga sai ga gadon kawai a gaban Suleiman jam, sai ce to wannan wato falala ce daga wajen ubangiji, abin ya gwada ni ya ga zan gode ko zan butulci, ni tan kawo cewa sai ni da nazo da cikin kyautawan ido, ko zan san cewa wannan
Allah ta'ala ne ya zo da shi ba ni ne ila iyaka Allah ta'ala ya sanar da ni ya bani matsayi na ilimi ta yadda in na roƙe shi zai amsa mini, amma ni ma na gan shi ne kamar yadda kowa ya gani. To yanzu zan yi shukura ne in ce wannan ni'ima ce daga Allah, ko zan yi butulci in ce ni ne na kawo? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda dai yi shukura yayi ga kansa, wato wanda ya gode wa Allah bisa ni'iman da ya masa to yayi ma kansa, wato kaman domin amfanin shukura din zai koma gare shi. Allah ta'ala har kare yake wala in shakartum la azidannakum, in kun gode za mu kara muku. In Allah ka in yi maka ni'ima ka gode sai ya kara maka ni'ima din. To in ko wala in kafartum inna azabi la shadid, in ko ainihin kuka yi butulci kuka ce ku ne kaza ku tinkawo, to kuma azaban Allah da tsanani. To kaga kenan wanda ya gode don kansa, sun amfanin godiyan zai koma gare shi. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim, wanda duk kuma ya yi butulci ya kiyaye itirafi da cewa ni'ima daga Allah kenan, ya dauka shi daga bangaren kansa ne maimakon ya ba Allah yabo sai ya ba kansa. To ubangiji na wadatacce ne kuma karimi ne, baya bukatan komi, baya bukatan wannan butulcin nasa ba zai shuci Allah da komi ba. Karshen ta shikenan sai Allah ya gana mashi azaba a sakamakon butulcinsa, bai shuci Allah da komi ba. To wannan abu ne mai ban al'ajabi a ce ainihin cikin kimtawan ido an zo da gado daga nisan duniya tsakanin ma'arib, an ce ita herkwatan Saba din gari ne sunansa Ma'arib. Saba ƙasa ce, Ma'arib kuma gari ne kamar babban birnin garin ƙasar. To daga Ma'arib din nan zuwa Falastinu, birni mai tsarki fadan Suleiman, tafiya ne da za a daɗe ana yi a tafiyan da irin na tafiya akan dawakai da raƙuma, wala Allah ɗauki wata guda ko mafi ana wannan tafiya. To sai zamana kawai cikin kimtawan ido gashi an zo da gadon sarautar Bilqis daga Ma'arib zuwa birni mai tsarki. Sannan wani abu kuma shine shi gadon sarautar ainihin a haɗe yake, an haɗa shi ne a cikin fada, sai kuma gashi an kawo shi cikin fada, saboda kamar yadda kusan ko da gadaje da ake yanzu irin wanda mutane sukan yi na karfe, akan yi shi ne ta yadda sai dai a shiga da shi ɗaki a hada, ba za a iya shiga da shi a haɗaɗɗe ba, amma sai gashi kamar yadda kujerar mulkin ta ne gashi na an kawo shi. To ta ina aka yi da shi? ba dai ba a fasa rufin sama aka hudo da shi, can ma fadanta ba a fasa rufin sama aka fita da shi, kuma ba a huda karkashin ƙasa aka kusa ƙasa aka fito da shi a fadan Suleiman, aka busa daɗe da su ruma kawai ya fito. Haka shi gadon ne aka gan shi gashi nan shine kuma jiki sosai, gashi jiki amma kuma ta ina ya zo. Nan mai shirya na cewa la in kara wala garaba, domin a yanzu ilmin muka dan adam yana ta kirkiro abubuwa masu ban al'ajabi ko ba rorawa, ainihin yana ta yanzu yana harba saro wanda yake cikin sa'a guda yana tafiyan kilomita 30,000, kuma ainihin scientists suna faɗin irin gudun haske wanda shi kuma ya fi haka. To dan adam yana kallon abubuwa dai, amma shi wannan lalle har al'ada ne, domin in ma ka ce mana jiki na wannan tafiyan, to amma jiki yana bajewa ne ya zama babu shi ya kuma bayyana a wani wuri da akwai shi. Saboda ka wannan ya saba ma al'ada. An ce shi wannan wani mutum ne a fadan Suleiman, sunansa Asif bin Barhiya, Asif dan Barhiya shine wannan wanda ke da ilimin littafi din, kuma addu'a yayi. Mutane suka zaka ruwayo da an ce ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne. To kai ma ka ce ka gani, ai an ce wa man indahu ilmul kitab, domin na'am haka ne, addu'a da mai addu'a abubuwa biyu ne. Da addu'a din in Allah ta'ala ya sanar da bawa addu'a, da kuma shi waye shi yawa.
saboda matsayi ne da wanda shi wannan alladhi indahu ilmul kitab yake da shi, yana da wani matsayi na ilmi a wajen Allah wanda ainihin Allah ta'ala ya sanar da shi wannan ilmin har ya zama na shi in ya roki Allah da wannan zai zo. Saboda haka da ilmin da Allah ya bashi da kuma shi kansa matsayinsa na bawan Allah na gari wanda ya sa zai iya, to sai ga gado da ta kowane hali shine wayansu abubuwan da aka rika farfada da ba dan alqur'ani ya zo mana da shi ba, in aka faɗa dangane da manzon tsira ko a a'immatul masumin sai mutane su ta mamaki ko su ce ba zai yiwu ba. Yanzu wannan da ainihin labari ne ake bamu da kawai wani ya bamu labarin irin wannan ya auku sai mutane ce ba wannan ba zai yiwu, amma da yake alqur'ani ne Allah ta'ala ya ba da labarin shi a cikin alqur'ani, musulmi ba su da matsafi karancin shakku akan cewa wannan da gaske ba su da shakka akan haka, lalle wannan haka ne. To amma ya ne ake wanda ya aka yi haka nan, wannan ya saba al'ada. Allah mai iko ne kan ku, Allah mai iko ne kan ku. Saboda ka zaka ga wa'ansu rayuwi irin wa'annan dangane da aimatu tahiri wanda an faɗa mutum sai mutum ɗaya ne shakka to za a yi haka. Allah misali kaman ce wanda aka yi musu an koma da kan Imam Hussein an hada da gangan jikinsa inda gangan jikin yake, to sai suna cewa to ya aka yaka ce to wannan rashin ladabi ne ma kai wannan tambaya tunda allazi indahu ilmul kitab wanda aka ce Asim bin Barkiya ne a zamanin Suleiman, wannan wani mai ilimi ne a fadan Annabi Suleiman, to gaya mini ina kuma mai ilimi a gidan manzo Allah, ashe wannan manzon bai fi Suleiman daraja ba, to ballantana kuma yan majalisan ya ce maka wannan wanda Allah ya ba ilimi ne a gidan Annabi, to me zai menene kuma zai baka mamaki. Saboda ka irin wannan wa'ansu da ake bayarwa ya cikan zama suna da fa'idodi wajen koya mana wa'ansu abubuwa da daman gaske. Akwai wani program da nakan ga suna nuna a wani talabishin din Kirista da Larabci, a cikin akwai wani program da su wai sunan program din al-ustura fil Qur'an, tatsuniya a cikin al-Qur'ani da Larabci suke suna ta kakkawo irin wannan labaran Zulkarnaini da su menene. To lallai abinda ba su sani ba shine na'am akwai tatsuniyoyi da aka rubuta a tafsirori amma ba shine al-Qur'ani ya faɗa. Na'am wa'ansu kuma tatsuniyoyin wajen su aka kwaso, wajen Yahudu da Nasara aka kwaso aka zuba a tafsiri. Na masu tafsiri kan sun rubuta abubuwa daban-daban wanda suka kwakwaso daga Isra'iliyawa suka maka a cikin tafsirin alkurani ana fassara shi da shi. A cikin alkurani ba tatsuniya, labaruka ne na gaskiya. Idan abin ya baka mamaki kan ikon Allah, to sai mu tambaye ka mu ce maka akwai wani abu wanda Allah ba zai iya ba. Idan ka ce mana ba zai iya ba ta fuskacin gazawa ba cikin fuskacin kamala ba. Yawa idan aka ce Allah ta'ala zai iya zalunci muna iya cewa ba zai iya ba, amma ba ta fuskacin gazawa ba, ta fuskacin kamala, domin zalunci a wurin shi rashin kamala ne ko ba lura ba. Saboda haka ba ajizanci bane ya zama ba zai iya zalunci, ko kuma masu suna cewa zai iya amma ba zai ba, kowa lura ba. Duk shi na iko ne kan komai, amma ya zartar da cewa shi baya zalunci. To a ce akwai wani abin da Allah ta'ala ba zai iya ba a babin ajizanci babu, a babin gazawa babu. Saboda haka Allah mai iko ne kan komai, saboda haka zuwa da gado din nan abu ne ikon Allah sa sauka, amma a nazarin mu bisa abin da muka sani bisa ka'idodin jiki wannan ba zai yiwu ba. To kuma kana ganin abubuwa da daman gaske da suka keta al'ada akan yi daga lokaci zuwa lokaci, wanda mutum zai ci akan kansa in yi tunani samuwar halitta ma ya keta al'ada, saboda samar da halitta daga rashi aka saba. Saboda yanzu yana shan ruwa din nan yana ganin an ya dudduba shi zai ce ya kawonu daga kaza da kaza ne, amma da za a ce mishi to ya hada unsu din ya ruwa ba zai ce ba zai yi ba, kuma zai iya tabbatar maka da cewa wannan ya fito ne daga rashin asali, daga babu. Kuma waye samar da abu daga babu? Allah ta'ala. Na ma akwai mutane da suka kwakwashi tatsuniyoyi da daman gaske suka dinga zuzzubawa suna karanta mutane a matsayin tafsiri, wannan ke cewa da yawa ne na kan bar wa'annan abubuwa din, sai dai gefe kan ce wannan
maka wata tatsuniya suna fassara wannan aya amma ba haka ba, amma ba lalle sai mun dauki kowanne ba, amma lalle sukan dauko maganganu daban-daban, musamman abin da ya shafi Sulaiman sun bada abubuwa daban-daban dangane da wanda suka yi kama da tatsuniya. Amma alkurani abin da ya bamu labari cewa wannan mutumin addu'a yayi kuma Allah ne ya zo da gada, saboda haka ne ma kaga yace wannan fararen Allah ne ya gwada ni ko zan gode ko zan yi butulci. Kaga wa ya zo da gado? Asibu dan Barkiya ko Allah ya zo da gado, amma Asibu ya roki Allah. قال نكروا لها عرشها ننظر أتاتدي أم تكون من الذين لا يهتدوا. sai ce to ku jirkita mata gadon naka mu ga ko za ta gane ko kuma za ta zama cikin wanda ba su gane ba ta gane cewa shine ko ba ci ba. Wato gashi gadon yadda yake aka kawo shi, sai ce to yadda za a yi dan mashi dan wa'insu yan kamannu kamar ba shi dan mashi dan a dan jirkita shi kamar a kwankwance wa'in solar a koma da shi wani wuri a sake daurawa ya zama ba kamar dai yadda yake ba. Mu ga in ta zo yana so zai gwada ta hankalin da ganewa, in ta zo da ganin shi za ta ga cewa to in ta gan shi yadda yake kamar yadda yake a fadanta za ta sha mamakin yadda yake da gado irin nata, kuma ta ce nata ne. Amma idan aka dan jirkita mashi kamannu kaɗan to za ta iya gane cewa nata ne. Wato ya bambanta ta zo ta gan shi dam shi din ne yawa, idan ta duba da farko za ta sha kamar gado na da kuma ta shi kai ai shi ne din ba. To kaga wannan za ta san cewa to wannan al'amarin ya nuna al'amarin Suleiman ba irin na sarakan duniya bane, wannan wani iko ne daga Allah. Kuma falan ma ja'at qila haka za arshik, da ta zo aka ce mata haka nan karagan ki yake, kala ka annahu, tace kamar shi kuwa. To shi ma cikin wannan akwai hikima wajen bada amsa, sai ta ce bata ce ai shi ne ko ba shi bane. Nan mai shari'a yana cewa bata kore ba bata kuma tabbatar ba, yana ewa shi ne yana ewa ba shi bane. Kaga yana cewa domin shi mai ilimi yana da hankali, idan abu ya zo ba yakan nan da nan yanke jazman ya ce san ba ma zai yiwa, sai da ainihin ya kawo dalili, sai da hujja. Wato ma wa'anda ba su da ilimi da zaran abu bai masu daidai ba a ransu so ce ba haka bane, ko kuma wannan ai ba zai yiwu ba. To masu ilimi kuwa sukan so su tabbatar da yiwuwan abin da hujja da rashin yiwuwansa da hujja. Idan wannan abu za mu ce masa daidai ne to ya zama mun ce daidai ne da hujja na ilimi, idan kuma mun ce ba daidai bane mai zama mun ce ba daidai bane da hujja na ilimi. Akwai hanyoyin da ake bi na tabbatar da natija. Saboda haka yanzu kaga ta gwada ita tana da ilimi, saboda ta ɗauki mataki irin na masu ilimi. In ta ce ba shi bane rajaman bilgai bake ba ta ma sani ba, in kuma ta ce shi ne to kuma har wala shi ma ka ba za ta iya cewa to da wani dalili ba, sai ta ce ka annahu kaga yanzu amma a ranta tana ta cewa to lallai wani abin da ban al'ajabi, in shi ne wannan yana nufin kenan ta wata hanya aka zo da shi, don ta san ba lallai ba an ɗauko shi ne aka ɗoro a raƙumi aka zo da shi, tun da ita dai ta bar shi a fada kuma gashi ta zo ta gan shi anan. Wannan yana nufin akwai wani irin kuma iko wanda ya fita sanin ikon da ita ta sani. Wannan yana nufin ashe da gaske ne wannan annabi. Wa utina al-ilma min qabli hawa kunna muslimin, an ba mu ilimi kafin ta ko mun zama musulmi. Wannan fadin annabi Sulaiman yana cewa to ita ainihin kafin ita Bilqis, Suleiman na cewa da mutanensa su gasu an ba su mulki kuma gashi an ba su ilmi. Da yayin da ta ga wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah, ita kuma abin da ke bautawa ba Allah ba ya dode mata kafan ta san wannan ilimi. Inna kanat min qaumin kafirin, ita cikin mutanen da suke kafirai, wato suna bautan rana ba su san Allah ba. Qila la hadkhulul sarh, aka ce da ita shiga sarh. An fassara shi da cewa din ka bi lugan saraha, naka ce da kullu saraha ko sarihan, ana nufin abu a sarari kenan ba boyayye ba. sarih abin da yake a sarari, balarabe kan ce bi kullu saraha, ta ce ai magana sarihan, yayi tasrihin abin da sarari a sarari kenan. A wannan babin ana cewa falalin gida ne sar, fili tsakanin gini da gini a cikin gida shine ake ce masar, kaman filin tsakar gida saboda babu rufi birbicin sa. Amma ana harwala ana ce ma kuma ginin da yake da rufi shi ma ana ce mashi sar. Saboda haka ma da yawan masu fasara sun ce ta shiga tsoro ne, kasar suka ce mashi, tun da gashi a wani wuri
an ce Allah ya kaito cewa Fir'auna ya ce ya Haman ibn li sarhan la'alli atlaw ila ilahi Musa, ya ce ibn li sarhan anan yana nufin tsoro ne, rufi, wato hasumiya mai matakalai wanda za a je can sama. To kowanne muka dauka daga fasarorin nan biyu na sar din nan, ko filin tsakar gida ko kuma amshakin tsoro. Aka ce mata to shiga, falamma ra'atu hasbatu lujjatan wa kashafat an saqiha, yayin da ta ganshi sai ta dauka matattaran ruwa ne kamar irin gidan wanka din naka, sai ta ganshi ba ma irin wannan ba, gashi tana iya ganin ruwa kashar, tana iya ganin ma kifaye yana yawo. Sai aka ce mata shiga, to sai ta ga za ta tsalma kafanta a ruwa ne, saboda haka sai ta dage ƙaurinta, ta dage sufuran da ke dingin ta tsalma kafanta, kada ta zo ta tsalma riganta a ruwa, saboda haka sai ta dage riga din ke, sai ta taka. To sai ta ji tsandauri, ga ruwa tana kallo, gashi tana bin tana takawa, kuma ga kafanta ko jikewa bai ba. Kasan zai bata mamaki cewa wani irin abu ne haka. Kuma ita a kasan su duk da sun ci gaba, su ma suna da science da technology, amma technology din su bai kai na garin Annabi Sulaiman, sun fi ci gaba. Kala innahu sarfun mumarradun min qawarir, yace wannan shi kamar da yace sarf yana iya zama falali, wato kamar ana cewa kamar daɗe ne wanda yake mumarradun min qawarir, wanda aka yi daidaita shi. Mumarrad yana nufin mustawa, ai aka yi mishi bai daya da karau, wato ainihin ruwa ne sai aka dora karau din kuma ba tudu ba kwari, sai ya dora akan ruwa. Karau shine gilashi, kamar wannan da muke cewa glass shine karau da Hausa, qawarir kenan. Yayi karau din ma daga Larabci ne qawarir, sai Bahaushe ce maimakon ce qawarir sai ce hisa karau kawai ya huta. To shi idan aka zuba ruwa sai aka zo da flanki na gilas daidai fadin ruwan falalin da aka sa ruwan, in ma daki wa in ma filin tsakar gida, ya zama gashi aka yi wani kamar kududdufi na ruwa aka yi kasa din, aka sa mishi daɗe mai kyau, sannan aka zuba ruwa har da kifaye, sannan sama kuma aka sa gilashi aka rufe shi da shi. Gilashin kuma wato wanda yake tashar karar, ana iya ganin abin da ke tsakani, ba mai duhu ba. Idan mutum ya gan shi me zai ga yana kallo, ba zai ga gilas din ba, ruwan zai gani kawai, kuma zai ga kifaye yana yawo. Saboda hakan aka ce ya shiga, dama zai tunanin zai fada ruwan. To sai in yana tsaman zai ji kafansa tsala, sai ya ji dan dauri, sai ya taka dan dauri, sai ki taka dan dauri, sai ga cewa yana tafiya akan ruwa ne kun ba ruwa ba, saboda inda akan ruwa kake tafiya ai zai kaka gane ruwan ne, kila ma yana dan taban kafanka kana jin ruwa ne. Wannan ko shi ko gilashi zai ji dan daurin gilashi ne. To sai ya ce mata ai wannan matattaran ruwa ne wanda aka yi mashi rufi da karau. To ita wannan bata san wannan ilimin ba. To har wala ka san irin wayannan suka da gani kici muku sukan ta dauko tatsuniyoyi iri su maka, kuma abin da kai ci za a tafsiri. Wai suka ce ita Bilqis din nan, wai na ga muku tatsuniya fa nake muku ba, ina ga muku ba. Wai an ce Sulaiman kafanta yana da kofato ne, wai yana son wai ya ga ko kofatan ne, shine sai ya gwada ta ce ta shigo nan, da ta shiga sai ya kware sai ta kware sai ya leka sai ga ashe kafa irin na mutane. To kurungus Bilqis mutum ce kaman sauran mutane, halas ba wani dalili. Ita kawai za ya ka a nan fadan Suleiman akwai gini irin wanda bata san irin shi ba, saboda aka ci ko da yake ba ana gwada ta, an ce mata bismillah ce mu shiga ciki, da ta shiga ita sai ta amma za ta taka ruwa ne, saboda haka sai ta dage kaurin ta amma za ta tsalma a ruwa ne, da ta saka sai ta ga bai tsanamu ba, sai kaga za ta saki riganta. Halas tana iwa ma Suleiman bai ga kafan ba, ko kuma suka ce wai kafanta wai yana cike da gashi ne, wani kaman bayan kaman jeran kurege. To wai shine nan, wai shine aiki wanda dai ka to shi kenan, manta da wayannan maganganu. Tana yiwa shi wannan kaman program din da nake ce muku kiristoci na a channel din su suna cewa tatsuniya a alkur'ani, kila irin wayannan suka karanta. Amma wannan ilimi ne, halas ilimi ne wanda Allah ya ba mutanen Suleiman a wancan lokaci, yana bautar da hatta aljannu, in dan adam ma ci gaban sa bai kai karau ba. Karau din nan ana samun sa ne daga yashi, halittan Allah ne. Wannan yashi da ka sani da kake gani a bakin teku, da shi ake yin wannan gilashin da kake gani.
shi ake ɗebowa a tattace a fitar da wanda za su gilas a narka shi a fitar da shi. Mutanen mu nan suna yin karo iri ko da ke ba su yin suna yin kwalabe da sauransu duk da irin wannan ne ake ana samun shi daga yashi kamar yadda ake samun karfe daga ƙasa a tono a sami tsakin kama yadda akwai da ake tace ainihin karfe din daga ƙasa din a fitar da ƙasan a tattara karfe din haka kuma ake tattara karau daga yashi a sarrafa shi a yi kwalabe a yi madubi a yi abubuwa daban-daban da shi. Saboda haka ainihin shi irin wannan ne aka yi karau din zai kasance ma ba yanyanka shi aka yi ba an yi duk faɗin wannan falalin in ma dai ya zama ɗaki ne faffaɗa ko kuma sararin gida ne faffaɗa faɗin shi aka yi gilashin daidai da shi aka rufe shi rijin saboda haka za ka ga ruwa amma za ka bi ta kai. Yanzu ba mutane sukan ɗan kamanta wani abu mai kama da wannan abin ban sha'awa a gidansu ba don su taka ba a wani bangare na gidan sai su ɗan aje wani ruwa haka a cikin gilashi da kifaye suna kallo gunun ban sha'awa amma ba suna takawa ne su bi ta kai ba. To kaga wannan da kaga wannan قال إنه قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين wato da ta zauna kenan bayan ta shiga kaga za ta ciki riganta ta gano ashe ba ruwa bane to sai ta zauna tana ganin al'ajabi ga ruwa tana kallo ga kifa yana yawo amma kuma gashi ita ta zauna kai a kujera sai yake ce mata sai take cewa kai ainihin ya rabbi ni na zalunci kaina a da kenan wato da ni na zalunci kaina da ni ban san Allah mahaliccin sama da ƙasa ba ban san ya aiko da sako ba mu mun girma ne muka ga abin da iyayenmu da kakanninmu suke yi muka yi gargajiya kamar yadda muka gada to amma alhamdulillah yanzu na ga gaskiya na fahimci cewa Allah ne mahalicci sama da ƙasa shi ma ya azurta mu da wayannan dukiya da wannan mulki da muke da shi kuma alhamdulillah yanzu Allah ya shirye ni tare da Sulaiman wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin na musulunta tare da Sulaiman ga Allah ubangijin talaka wannan shi ya kan abin da aka kawo kenan kamar da muka sani siyakin karatun nan tun asali nuna ne da cewa mutane sun kasu kashi biyu muminai masu kyawun ayyuka da batattu rin ce musu batattu masu munanan ayyuka a dukkan zamani kaga an sami wa'yancan mutanen su sako bai zo musu ba suna ganin su suna da karfi da sauransu da dukiya da mulki amma kuma san Allah ba amma yau da suka gane alhamdulillah sarauniyansu sai ta yi imani ita wannan sarauniya mai suna Bilqis lalle kam tana da hikima tana da ilimi tana da hankali kuma ba ta yi butulci ko ta nuna cewa ita ba za ta yi kaza ba har ma sai da aka kira ta zuwa musulunci sai ta ce to bari in gwada an gani in annabi ne bin shi zan yi in sarkin duniya kuma ya kansa zan yi in sarkin duniya ne da ta gwada sai ta gano ba sarkin duniya bane to sai ta yaya sai ta musulunta ina a ce sarakunan duniya haka za su yi ina a ce Obama zai yi haka da Sarkozy da sarauniyar Ingila da za a ce su za su yaka nan da mulkin su ya karu maimakon fasadi da barna da suke tattayi suna tunkaho suna da karfi da za a ce sarakunan duniya duk da za su irin wannan su maimakon su ta tunkaho da karfin su da su gwada su gana Allah wannan wani abu na karanta shi a intanet ne in aka ce wa'in su kurakurai a tarihi mistakes in history da larabci ne amma na karanta al-akhta fi tarikh a intanet al-akhta fi tarikh ya ban ma alhaji to akwai kurakurai da yawan gaske da wasu suka yi to cikin wanda yake abin ban takeici shine wanda aka ce wani amma shi mai wanda ya rubuta ni bai sa mana kwanan wata ba data a ciki sai ya nuna cewa a wani zamani ingila lokacin suna karkashin rumawa sai papa roma sai ya yi doka ya ce kada sun bata da sarkin ingila sai doka ce kada a sake auren baturiyan ingila ba ingilishi kar a mace ba ingilishi kar aure ta ya haram sannan kuma ya kakaba masa wasu dokoki saboda haka shi sarki ya ga gashi gajiyayye gaba ga talakawansa hankalinsa ya tashi to sai tunanin cewa to shikenan zai fita kiristanci ya koma musulunci sai ya aika Andalusiya wajen sarakan Andalusiya cewa su aiko da shehunan malamai su koya masa da shi da mutanensa su koya musu musulunci za su musulunta to su da gaban su manyan sarakunan musulunci su kuma suna fada da sarkin musulmi na Granada da sarkin musulmin Kurkuba da sarkin musulmin ina da suna ta fada to sai ga wasiƙa ta zo a aiko da shehunan malamai su koya mana musulunci za mu yi musulunta
to sai takarda tana hannunsu ana faɗa ana zanen wani shehin za a aika ne ne ana za a ɗauka za a tura wane ne da ya ana ta faɗa har fafaro mai ji labari sai maza ce ya yafe ma sarkin ingila sai suka ci gaba da to wato shi kenan shi abin da ya sa sarkin ingila a lokacin ya so ya musulunta ne akan cewa coci sun musu walakanci to kuma wallahu alam da yake su ba izza tare da musulmi a lokacin faɗa suke da juna kila in sun zo ma su ma wane ne zai bada malamin sai suna tanan wa zai bada malaman sarkin gaza ko wani gari kaza suna faɗa tsakanin su shikenan sai zama wannan daman da an rasa ta wai yanzu billah saboda wato ina ba ku misali ko kan ga al'amarin duniya da a ce akwai da'awa sahihiya ta addini to da komai yayi daidai don su kafirin duniyan ba su ga addinin bane har wala ya nuna maka har wala ita wannan Bilqis irin hikiman da take da shi an ce wani bayamani ya shiga wajen Muawiya sai Muawiya ya ce masa bayamani yace ku ne kuka mallakar da mace akan ku ko wato yana wawita su wai mana wanda yake kawai mace ma ta mallake su sai yace eh wallah mun gwada ta ne muka ga iliminta da hikimanta da hankalinta muka sarautar da ita ga gare mu amma ku Allah ya aiko manzon Allah cikin ku kuka kore shi kuka bi shi da yaki kuka ce masa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indaka fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw ijna bi azabin ali sai mai awaya yayi shiru wato yana ne wasu sun mallakar da mace to mace mai hankali mun gwada ta ne muka kasa da hankali muka bi ta to har wala yau ba da yake ba labari muke ba amma a cikin labari an ce ita wannan Bilqis din ta auri Sulaiman kuma ta koma ta ci gaba da sarautanta yanzu sun zama musulmi kuma daga lokaci zuwa lokaci ko dai Sulaiman yakan je can Saba din ko kuma Ma'arib ke ganin ce kenan ko kuma ita kuma takan je wajensa daga lokaci zuwa lokaci wannan ba labari ne ake ba amma dai wannan karshe ne dai mai kyau na al'amarin Bilqis lokacin suna gayan mulkin su ne kuma daga baya wani lokaci a kamar da makaranta a suratu Saba mutanen suka zalunci kawo kansu da butulci da suka yi sun karfi da iko da sauransu sai aka samu wani bawan Allah ba ga mana ko annabi ne ba ko kuma wani bawan Allah ne yana ce musu wannan dukiya da karfin iko da Allah ya ba ku komo ga bautansa yana nufin kaga sun daina bautan Allah din amma kuma sai suka ce yace ai cikin ni'imomin da yake ga musu zai kun ga inda Allah ta'ala ya sa muku tafiya daga Saba zuwa Sham kuna yin cikin sauki ga zangonni da Allah ya ajiye daga lokaci zuwa lokaci suna sauka saboda haka ku gode wa Allah sai suka ce a wannan kana tsamanin ai ci gaban ilimin mu ne ya bamu wannan in kana tsamanin Allah ne ya mana amma suka ce rabbana ba'id baina asfarina wa zarmu anfusahum faj'alnahum ahadisa wa mazzaqnahum kullu mumazzaq yana nan a suratu Saba zamu zo akwai sura mai suna Saba tana gaba kada to sai zama an halaka su sai zama yanzu kamar da nake ba ku labari goshin wannan magana din cewa Saba din inda Ma'arib take yanzu ma ba gari a wurin ba garin Ma'arib sai kangaye kawai sai kangayen gine-gine da al'amudai karairayu wanda ya nuna an yi gine-gine masu kyau a wurin sai kura kawai tana tashi shikenan wurin su da bai zaune ba ma kenan fastilka masakinuhum lan tuskan min ba'dihim illa qalil insha Allah za mu dan dakatar da tafsirin daga nan da ce na gargade ku da yake mun saba adatan laraban karshen sha'ban mukan fara tafsirin da mukan zarce har Ramadan to da na gargade ku tun laraba da ta wuce kila da sai gobe ma mu zo mu ci gaba amma na san yanzu kila ba ku shirya ba a kila ba ku shirya ba da gobe da jibi saboda haka ina jin yadda za mu yi za mu dan ba da hutu ne na gobe da jibi insha Allah ranar asabar sai mu fara insha Allah da na gargade ku tun laraba mai zuwa da sai in ce laraba mai zuwa za a fara har ya zuwa karshen har ya zuwa Ramadan insha Allah to amma insha Allah banda gobe da jibi gata asabar insha Allah wal azim za mu fara tafsiri da unwanin tafsirin da za a wuce a cikin Ramadan nan ina son dan tunatar da mu dangane da ayyukan karshen Sha'ban mutum ya duba cikin Mafatihul Jinan
zai ga wannan nan ya kawo inda yake cewa sauran ayyukan da suka rage a wannan watan kun san a wannan littafi ya kawo ayyuka tiriyan na kowace rana to sai ce da an roito daga Imam Rida salawatullahi alaihi wa salamuhu yana cewa wanda ya azumin kwana uku na ƙarshen Sha'ban ya sadar da su da Ramadan Allah ta'ala zai rubuta masa ladan azumin wata biyu a jere. Nam tana yi wa mutum ya ce a wa'yansu mazhabobi ya ji an ce ba a yin azumi kafin Ramadan kuma ba a yin azumi bayan Ramadan duk sun karhanta duk da akwai ma'asuri da ya nuna ana yi musamman ma ranan shakka shi musabi ne mutum ya tashi da azumi wanda ake tsammanin 30 ga wata ne ko 1 ga wata shi musabi ne a tashi da azumi amma kaga wasu littafan biqo sun ce a wasu mazhabobi sun ce makaruhi ne a tashi da azumi ko ba lura ba yana da kyau a tashi da azumi ranna hatta kuma a wajen mu idan ma da rai zama Ramadana saboda azumi wani azumi baya aukuwa a Ramadana in ba Ramadana ba saboda haka ba zai nisanta ya zama ya auku Ramadana ba saboda ba zai yi wani azumi ba a cikin Ramadana sai Ramadana ba zai yi misali azumin wajibi ko bakance ko tadawi ko me ya faɗo a Ramadana ba saboda Allah ya riga wajibta azumin Ramadana saboda haka azumi in a Ramadana ne yana aukuwa ne da unwanin wajibi na Ramadana ko kaso ko kaki saboda Allah riga ya wajabta mu saboda haka nan an ce yana da kyau ne ainihin yin haka nan kuma ruwaya ne cewa ainihin kana da mutum yana da ladan kamar yayi azumin wata biyu a jere kamar kuma sittatu shawwal shi ma kadalik bayan ko da sittatu shawwal ba ce lalai ya zama da yin sallah karama ba yana iya zama kwana 6 a cikin shawwal mata ya sara kowane lokaci wanda aka ce wani mutum ya azumin Ramadan ya bi shi da kwana 6 na shawwal kamar ya azumci shekara ne domin aiki mai kyau yana da lada nunki 10 kaga aka yi wata guda na Ramadan in aka nunka mashi 10 yayi daidai da yayi wata 10 to in ya kwana 6 shawwal kuma yayi kowanne na da ladan kaman kwana 10 kaga ya samu wata biyu kwana 60 to kaga kamar ya azumci duk shekara kenan kuma in yana haka nan kamar shi da'iman alada yana yin azumi ne da'iman sarmada to har wala an rawaito daga Abi Sult al-Harawi yace na shiga wajen Imam Rida alaihi salam a ƙarshen Juma'a na Sha'ban wala Allah ba Juma'a lalaiki nufi yana nufin ƙarshen mako saboda ana kiran mako Juma'a kamar yadda yanzu da mutane suka lalace suna ce ma mako wai sati mai zuwa yanzu ya shiga Bahaushe sosai wato daga Asabar kenan kamar da ma ya ce Juma'a mai zuwa da ma ya fi ma'ana Allah ka ce mako ko kuma ka ce Juma'a mai zuwa ba wani abu wai sati da kenan ba da Ingilishi ranan bautan Yahudu yace na shiga wajen Imam Rida alaihi salam a ƙarshen Juma'a ta Sha'ban sai ya ce mini ya Abassart ya Sha'ban mafi yawan sa yanzu ya wuce yanzu wannan shine Juma'an ƙarshe to sai ya ce fatadarak fi ma baqiya taksiraka fi ma madamin yace to kai riski abin da ya saura abin da ka gaza a abin da ya wuce gazawanka na abin da ya wuce to yanzu tun da Sha'ban ya kusa karewa maza ka riski abin da ka rasa a baya na Sha'ban din yawa wa alayka bil ikbari ala ma ya'nik na kuma hore ka da fuskantar abin da ya dame ka wa akthir min ad-du'a ka yawaita addu'a wal istighfar da yawan neman gafaran Allah wa tilawatul qur'an da karanta alqur'ani wa tub ila Allah min dhunubika ka kuma tuba zuwa ga Allah daga zunubanka li yuqbala shahr ramadana ilayka wa anta mukhlisun lillahi azza wa jalla domin watan ramadana ya gabato maka kana mai ikhlasi ga Allah azza wa jalla wala tad'anna amanatan fi unqika illa addaita kar ka bar wata amana da take wuyanka sai ka biya ta ana bin ka bashi ne ko wani abin ne to kai kokari kafin Ramadan ya shigo ka sauke abin da ya warafi a wuyanka wata amana da ke wuyanka ka sauke yawa illa addaita wala fi qalbika hiqdun ala mu'minin illa nazata kar ka bar kiyayya ga mumini a zuciyanka sai ka cire in kana kin wani ka kana jin haushin sa akan wani abu to lalle ka fidda shi a zuciyanka kafin Ramadan ya wala dhanban anta murtakibuhu illa aqalta anha da kuma ba wani karka bar wani zunubi da kake aikatawa face ka kankare shi ka daina yin shi yau duk wani abu da ka san kana aikata wani laifi to karka yadda Sha'ban ya wuce kana yin wannan laifi wattaqilla ka ji tsoron Allah wa tawakkal alaihi
fi sara'irka wa alaniyatik ka ji tsoron Allah kai tawakkali gare shi a abin da ke ya boye gare ka da wanda ya bayyana wa man yatawakkal ala Allah fa huwa azbu inna Allah balighu amri karja ala Allah da kulli shay'in qadara wannan ayan alqur'ani wa akthar min an taqula fi ma baqiya min hadha shahr ka yawaita fadan wannan addu'a a cikin a ƙarshen sha'ban din nan ka addu'a Allahumma in lam takun ghafarta lana fi ma madha min sha'bana faghfir lana fi ma baqiya min ya Allah in baka gafarta mana ba abin da ya wuce na sha'ban din nan to ka gafarta mana abin da ya saura ka yawaita faɗin haka fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yu'tiku fi hadha ash-shari riqaban minan nar don Allah ta'ala yana yanta wuyaye daga wuta a wannan wata wato wannan wata na sha'ban kafin shiga Ramadan li hurmati hadha ash-shahr saboda darajar wannan wata to kaga wannan wata ya kamata ka kare kana mutumin kirki ne sannan ka shiga watan kirki ba sai kana duk da kazantan ka sai Ramadan ya kama sannan ka ce to yanzu na ajiye sai yin shi wannan sai watan ya kare kuma na ci gaba ce ko ba lura ba in ko kai mai tuba ne tuban za ka yi ka fuskanci Ramadan ba tare da zunubi ba kaga kai mai ninyan ka daina zunubin kenan yawa so da kan tunatar da mutane dangane da wannan domin su mutane wayan su Ramadan a wurin su kamar yana takura su ko bayan Allah suna Allah ya zo mun su ƙara kainin ibada su suna jin daɗin zai tafi kuma sai kaga suna ta bakin ciki ina ma Ramadan ya dade ma su ko wayanda Ramadan ya takura su yana su abubuwan miyagun abubuwa sai su kosa ya ƙari to irin wa'annan su Ramadan baya amfanin su dama maka Ramadan makarantar takawa ne Allah ta'ala ce da ya wajabta mana azumi kutuba alaikum as-siyamu kama kutuba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun kaga wato ana son ranan da ka kammala Ramadan ka shiga Ramadana ka sami certificate din muttaqi da certificate din ka rubuta wannan takarda ta shaida wane yanzu muttaki ne kamar yadda ake bada certificate to ka zama muttaki a shawwal ka shiga shawwal ba zunubi yanzu ga daga nan kuma sai ka miƙe da takawanka insha Allah har ya zuwa kabari yawa haka nan ya kai to ka shiga makarantar takawa ka amfana da makarantar kenan amma idan ka shiga makarantar takawa baka takawance ba ka fita to kai ce baka amfana da wannan makaranta ba ko kuma ka aje zunubi bayan wata din ka koma masa da shi da baka aje ba duk daya saboda ina amfanin mutum ya wanke rigansa fes mukaddara ma fara ce ya sa mata bula ya goge ta fes ya gama wankewa sai kuma ya dangwala a jagwali a ce ya kake dangwala riganka a jagwali ce ai na wanke na goge ba shi kenan mutum da na goge ba shi kenan idan ka wanke riganka ta fi shi kenan ba komai ko ka shiga ta ba komai yau ai yanzu abin me yayi makasudin wanke riga don ta wanzu a tsabtanta ko yauwa shine makasudin takwadun din ainihin an yi Ramadan ne domin ya share maka zunubanka don ka wanzu a matsayin shararre ba ka koma makazanta ba saboda ka ai aniyan shiga Ramadan insha Allah wal azim da kyakkyawan aniya Allah nuna mana farkon sa zuwa karshen sa insha Allah har wala yau magana ta karshe na san lokacin Ramadan din nan lokaci ne da akan yi tafsirori iri zaka ji gidajen rediyo masu ta sawa kace an ga kun saurari tafsirin malam mai gafaka yanzu kuma ga tafsirin malam mai carbin salati kun saurari tafsirin gaila kafa yanzu kuma ga fifa iyaya zawai ga sunan da an dunga kenan har dare ana ta zuba tafsiri to ba mu ce tafsiri ba kyau ba masha Allah ba mu ce tafsiri ba kyau ba don yi daidai wata Ramadan a rika tunatar da mu zancen Allah yana da kyau to amma waɗansu mutane ba tafsiri suke ba suna faɗan ra'ayinsu ne wannan wasa ne da alkur'ani wasa ne da matsayin Allah ya magana maimakon ka karanta abin da ya faɗa mutane su fahimta su amfana sai kuma ka aje wannan ka rika faɗan ra'ayinka ba mu ce ma kar ka faɗi ra'ayinka in kana da ra'ayi amma ba lokacin tafsiri za ka faɗa sai ka ce jama'a ina da wani ra'ayin ne ce ra'ayin siyasa sai ku zo ranar asabar da safe zan muku bayani sai su taru ka ce jama'a na zo ne muku bayanin ra'ayina na siyasa sai ka taɓa faɗa ra'ayinka masu ra'ayi irin naka su ji amma in ka zo tafsirin alkur'ani ka girmama kanka ka girmama maganan ubangijinka ka san matsayin ubangijinka ya zama tafsirin alkur'ani za ka yi yawa ba ra'ayinka za ka faɗa ba ra'ayi sai ka samu muhalli daban sai ka faɗi ra'ayi mai sha'awa sai ya saurare ka amma irin wasa da ake da alkur'ani da kuma hannun
azzalumai don su suke sawa a yi kuma suna jin daɗin ana yi, kamar irin kwamacalin da aka yi bara wani da sunan yana tafsiri yana kira da a kashe musulmi da matansu da yaransu, kuma aka ji shi aka yi masa shiru saboda ya yi daidai da abin da su suke da bukata, kuma yana nuna cewa kashe-kashen kawuka da ake duk daidai, to amma kuma aka yi masa shiru, to da bukata ba ta biya ba sannan suka ihu bayan hari wai an ba malamai guidelines amma abin ta kai ce wai wasu ba su bi ba, alhali sun san waye bai bi ba, sai aka ce wasu saboda haka wai ana kira ga malamai su bi wannan guideline, alhali su suke sa su. Saboda haka dama dai wannan nasiha ce muke yin ma mutane, ba domin nasihar wai muna jin tsoron wani abu ne daga gare su ba, hayaniyansu ba za su cuce mu da komi ba, amma suna da haƙƙin mai musu wannan nasiha da su girmama kawo kansu, su girmama alƙur'anin da suke karantawa, su san matsayin ubangijinsu, ya zama in za a yi tafsiri a yi tafsirin alƙur'ani, in kuma ana da ra'ayi a samu wani muhalli a faɗe shi amma ba a alƙur'ani ba, don ba yadda za a yi wannan ra'ayoyin naka da kake so ka faɗa dangane da ka ci zarafin wani ya zama ka ce wacce alƙur'ani yake faɗan wannan, sai ya zama wani na karanta can saman alkur'ani wani na karanta can ƙasa, amma sai ka ga wani ya magana yau gobe sai wani ya mishi raddi, wadda sun gani a alkur'ani ne, wannan son rai har ina. kun ba na tsammana a duniya akwai inda ake wannan kwamaca da irin wannan ƙasa, abin kunya, daɗin abin ma da Hausa ake yi, duniya ba tana ji bane. Sauran wurare suna tafsiri amma da ka tafsiri ake yi, ana kokarin a fahimci me Allah ya ce ne don a amfana, amma nan tafsiri ake, saboda ka ji tsoron Allah, da fatan dai wannan kalmomin za su amfana, ko ba komai ma ko mutum bai yi ba ma dai mun sauke nauyin da ya rataya a wayan mu na mu yi masa gargadi, mu yi masa nasiha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu shirye da shirin da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت عبدتنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب